kaɗan daga cikin shirin laure wanda zai zo muku wannan satin. Ai gaya miki na samu juna biyu. Allah ƙara arziki. Amin amin. Na san kin taɓa haihuwa. Ko don Allah ya nakudan yake da wahala? To ai biki san wani abu ba. Duk yadda zan miki bayani akan haihuwa ba za ki taɓa fahimta ba, ke dai kawai ki jira lokacin naki in ta zo kya gari. Kai ƙarya ne. Ya za a ci haihuwa da wahala? Dan rainin hankali gashi nan 5,000 ce. Kuma ina so ka sani ba da ma sai daga yau sai mai kamar rana ta yau ba ni baka. Ka manta ma da ka taɓa yin rayuwa da ni ba da masi. Wai Lami kin san me kike cewa kuwa? Yanzu ina ka samu wannan list din? A'a, ban gane yanzu ina na samu wannan din ba. Wato Sakina, ke baki yadda da samu na ba maki na shi yasa kike min wannan tambayar. Kin ga in ba ta so ba na abu. Jimana, na ce ba? Kika ce me? Wallahi ciki gare ni. Gashi ciki ya sami mugun kwaɗayi. To ban sani ba ko zan samu ɗan 1,000 a nan? 1,000? To ke? Kaga. Ga kafan yaron ma anan ya tokare ni. Kai, wai da ma ka cike yake da wahala? Kaga rashin kunya da taimun kuwa har da kokarin zagi na. Zagi mama? Warai kuwa. Wallahi na ce da wani ne aka yi mahaifiyarsa haka da ya mummake ta. Gaskiya. Ni ma zan iya jure kowane kalar wulakanci, amma ba zan iya jurewa a ci mutuncin mahaifiyata yanzu ba ido ba. Wallahi ni ma sai ni maganin ta. Wallahi. Zuwaira. Shirin laure zai ringa zuwa muku ne duk ranar Asabar da misalin karfe 9 na dare akan channel ɗinmu da ke kan YouTube Bakan Gizo TV.